Muhimmancin auren mace ta gari. Abubuwa masu muhimmanci da iyalan mace ta gari ke samu. Na ɗaya, tarbiyya ingantacciya ga 'ya'yanta. Saboda abin da mutum ya mallaka shi yake bayarwa cikin sauƙi da daɗin rai. Saboda haka 'ya'yanta za su zama masu kyakkyawar tarbiyya. Na biyu, samar da ni'imtaccen gida saboda ta san duk hanyar da za ta bi wajen samar da farin ciki da walwala ga iyalanta. Na uku, matar rufin asiri ce ga mijinta, ta yadda ba zai taɓa tada hankalinsa saboda rashin wani abu na duniya a cikin gidansa ba. Haka ma idan wani abu ya taso masa daga waje, domin ya san akwai matarsa kuma uwar ɗakinsa. Na hudu, samun sauƙin gudanar da iyali, ta yadda zamansa a gida ko fitarsa waje ba zai sa aikata ba daidai ba. Hakan na haifar masa da nutsuwar zuciya da samun sauƙi wajen gudanar da ayyukan iyali har da na waje. Na biyar, iyalan mace ta gari suna samun ingantacciyar lafiyar ƙwaƙwalwa da jiki, saboda tana kula da tsaftar jikinsu da gidan da suke